a danna mana alama na subscribing wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi a danna all ɗin nan, sannan a danna lakin kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala karatu da har ila na ramli da muke bayarwa za mu ci gaba da shi da yardan Allah ta'ala. Yawwa, kafin nan dai mu ci gaba da karatunmu za mu sake bayani yadda aka zuba taurarin ramli da kowane gida aka ba shi sunan shi da kuma hanyar da aka yarda a yi aiki da shi. To ita ramli dai kamar yadda muka ba da tarihin ta ya gabata, mala'ika Jibrilu ne Allah ya turo shi ya koya wa Annabi Idris wannan ilimi. To insha Allahu ta'ala yanda ake waton zubin taurarin ramli, abinda ake nufi da zubin taurarin ramli shine yadda ake haifar da taurarin ramli kuma a shirya su, sannan kuma sannan a fitar da taurari guda hudu a jikinsu, a fitar da sauran wanda na farko su ne ummahatu. Wannan mun yi karatun shi ya gabata, amma maimaitawan yana da kyau saboda a fahimta da kyau. To ramli akwai zubi kala-kala da ake wajen fitar da taurari ummahatu da kuma gaba ɗaya taurarin da ummahatu da banatu da gaba ɗaya jikoki da sauran duka dai. To amma malamai sun zaɓi guda biyu, waton hanya biyu, 7, 4 da 8 da kuma 2 wanda aka fi sani da zubin bazdahu ko ce bazdahu, da kuma zubin harafai wanda aka fi sani da askinil huruf. To an zaɓi waɗannan zubi ne guda biyu saboda irin muhimmancin da suke da shi ga mai buga ramli. Waɗannan zubi guda biyu su ne zubin bazdahu da kuma zubin harafai. Insha Allah, sannan kafin a zuba akwai sharaɗai na ramli wanda ake so mutum ya bi su kafin ya fara zuba ramlin shi. Shine na farko, sharaɗin mutum zai zama cikin tsarki kuma ya fuskanci alƙibla, sannan gurin da za a buga ramlin ya zama yana da tsarki da tsafta. Za a iya sallah raka'a 2 da nafila kafin a buga ramlin da niyyar gano lamarin bukata, kuma ba a yin sa lokacin da iska ta taso ko ruwan sama, ko lokacin da ruwan sama yake sauka ko kuma akan hanya. Hakanan ba a so a buga shi lokacin zawali ko lokacin fitowan rana ko faɗuwar rana da dai sauransu. To insha Allahu yadda ake fitar da taurarin ramli, babu shakka malaman wannan fanni sun sassaɓa ta wajen yadda ake fitar da taurarin farko guda 4 kenan na ramli wanda ake kira da suna ummahatu, sannan kuma sun samu daidaiton
ra'ayi akan sauran taurari, kuma suka sanya zubin taurarin har gida 16. Lalle kenan. Sun sanya taurarin farko a gidan rayuwa, na biyu kuma gidan kuɗi, na uku kuma gidan 'yan uwa, na huɗu gidan iyaye. Sannan suka ba su sunan iyaye wato ummahatu. Sannan suka ƙirƙiro daga kawunan ummahatu taurarin gidan 5 suka sa shi a gidan 'ya'ya. Daga ƙirjin ummahatu kuma suka haifi taurarin 6 suka sa shi a gidan cututtuka. Daga tsakiyarsu kuma suka tsago tauraro 7, tauraro na gidan 7 suka sanya shi a gidan aure. Daga ƙafafunsu suka tsago tauraron 8 sai suka sa shi a gidan mutuwa. Sannan kuma waɗannan haɗin na biyu sai suka ba su suna 'ya'ya wato banatu. Sannan kuma sai suka sake haifar da wani tauraro daga jikin tauraron 1 da na 2 suka sanya shi a gidan 9 wato gidan tafiye-tafiye. Daga jikin tauraro na 3 da na 4 suka haifi wani tauraro suka sanya shi a gidan 10 suka ba shi sunan gidan ɗaukaka da mulki. Daga jikin tauraron na 5 da na 6 suka haifi wani tauraro suka ba shi sunan gidan aboki da gurace-gurace. Daga cikin tauraron na 7 da na 8 suka haifi wani tauraro. Da suka haifi wannan tauraro sai kuma suka sanya dokoki da gurace-gurace daga jikin tauraron. Sannan daga jikin tauraro na 7 da na 8 suka haifi wani tauraro suka sanya shi a gidan 12 suka ba shi suna gidan abokan gaba. Sannan sai suka ambaci waɗannan guda 4 da sunan jikoki wato hafidatu. Sannan suka haifi wani tauraro daga jikin tauraron na 9 da na 10 suka ba shi gidan mai tambaya wato gidan sa'ili. Sannan suka haifi wani tauraro na 11 da na 12 wato suka haɗa tauraron 11 da 12 suka sanya shi a gidan 14 suka ba shi sunan gidan abin da ake tambaya a kai wato mas'uni. Sannan suka haifi wani tauraro daga cikin tauraron na 13 da na 14 suka sanya shi a gidan 15 suka ba shi sunan gidan ma'auni wato mizanin ƙasa. Sannan suka haifi wani tauraro na 15 suka haɗa tauraron 15 da na 1 suka sanya shi a gidan 16 suka ba shi sunan gidan sakamako wato aƙiba. To don hakan suka jera waɗannan taurari guda
16 kenan. Sannan taurari huɗu waɗannan kuma na ƙarshen nan guda huɗu suna kiransu da cewa sarayayyun taurari. Saboda hakanan idan za ka fitar da taurarin ramli, ana fara fitarwa da iyayen taurari ne da farko, wato ummahatu. Idan za ka to a jikin guda huɗun nan kowane taurari za ka ya kunshe gaba ɗayansu ake fitarwa insha Allahu ta'ala. To za ku ga ganan yanda ake zubawa, lalle ana an yi ɗigo-ɗigo. Lalle in kuka duba za ku ga ɗigo-ɗigon taurarin anan insha Allah. Wanda in kuka irga ɗigo na ɗaya, wato ana zana irin wannan layin ne ba adadi, sannan a dinga kwashe biyu wato ana ciccire bibbiyu har izuwa inda ɗaya ko biyu za ta ragu, sai a fitar da tauraro a jikin kowace layi huɗun kenan da ka fitar. Saboda haka nan a wannan misali da muka kawo, na farko ya haifar da tauraron Kabla Karija, sannan na biyu ya fitar da Kali Dakili, sannan na uku ma ya fitar da Kali Dakili, na huɗu ma ya fitar da Kali Dakili. To kaga ummahatu ya zama kenan gidan ɗaya ya ba mu Kabla Karija, gidan biyu Kali Dakili, gidan uku Kali Dakili, gidan huɗu Kali Dakili. Ummahatu kenan. Sannan sai a fitar da sauran tauraro har zuwa ƙarshen gidajen a jikin waɗannan kenan. Masha Allahu, anan za mu dakata, za mu sake ɗaurawa insha Allah.